To yan uwa masu bibiya, mun sake dawo muku da fatan dai sautin ya yi kiliya, ana jin mu yadda ya kamata insha Allah yanzu. Yan uwa, idan ana jin sautin da Allah sai a dan yi muna bayani, saboda yau alhamdulillah to ya yi kyau. Yan uwa sun ce ana ji, to ina fatan dokta shi ma idan ya shigo ya zamanto yana jin mu yadda ya kamata. Malam Abu Hanifa, da fatan kana cikin koshin lafiya, da sauran yan uwa su Abu Ruqayya Fage. Yauwa to alhamdulillah, yanzu muna jiran dokta insha Allah ya shigo saboda mu fara tattaunawa akan maudu'in da muka sanar a shafinmu na Instagram da kuma shafukanmu na sada zumunta. Kamar yadda kuka sani, Dr. Jabir Sani mai hula babban malami ne a Najeriya. Da fatan dai network din ba zai muna tutsu ba. Malam ya riga ya shirya shi ma kamar yadda muka ga hoton shi. Ya salam. To muna godiya an wa masu bibiya wanda ku shigo yanzu. Muna nan dai muna ta kokarin mu samu saduwa da shi dokta, saboda ya shigo yana ta kokarin shigowa, to network din yana dan ba mu gardama haka. Da fatan dai zai samu shigowa. Kamar yadda kuka sani, wannan kwanaki ne 10 farko na watan Dhul-Hijja, wanda suna da ɗimbin albarka sosai. Suna ɗaya daga cikin kwanakin da Allah subhanahu wa ta'ala yake son a yi masa bauta, a yi masa ibada, a yi aikin alkhairi a ciki, saboda ana lullunka lada a ciki. Da haka yau mu za mu duba ɓangaren yin sadaka a cikin wannan kwanaki masu albarka, kafin mu duba yin wasu ayyuka kuma daban a cikinsa, inda dokta zai muna bayanin falalan waɗannan kwanaki masu albarka 10 farko, sannan ita ma kanta sadaka, muhimmancinta da falalanta, kashe-kashen sadaka, wa ya kamata a ba sadaka, sannan kuma sadaka a wannan zamani da muke ciki na coronavirus covid-19, wanda ya kawo cikas a rayuwarmu. Da yawa daga cikinmu sun rasa ayyukansu da suke yi, gashi kuma sallah ta zo, akwai iyalai, amma kuma abubuwan da za a sarrafa a wannan iri zai zamanto an samu matsala sosai. To da haka insha Allah dokta zai muna bayani akan mahimmancin wannan zamanin wannan annoba da muke ciki, da kuma sadaka, da yin sadaka a cikin wannan kwanaki masu albarka. Yauwa na dokta ya samu shigowa, bari mu gayyace shi. Da haka yawa muna sai ma'ruf jazakumullah khair ya ma'ruf. Malam Adam Sa'id Maryam Sa'id Adam Aksini Abu Hanif. Dokta yana nan, muna kokarin shigo da shi insha Allah. Aka bari mu dan shakata da wannan waka kafin dokta ya gama shigowa. Tilas a batun hajji hada da batu na ziyaratu, ta tafiya birnin da ba kamar sadi duniya na Madina tuba. Yawwa. Wanda haske kamshi. Amin ya rabbal alamin. Allah ya taimake mu gaba ɗayan yan uwa. Da dokta ne yana kokarin shigowa da inda. Yawwa, assalamu alaikum dokta. Internet ya sake fita. Ya rabbi yassir wala tu'assir, ya rabbi yassir wala tu'assir, ya rabbi. Muna fatan insha Allah malam zai sake gwadawa mu gani.
tashar Afirka TV mun muku addu'a. Allah sarki. Wannan waƙa tana da kusan shekaru da suka kai wajen shekara 5 zuwa 6 da aka yi wannan waƙa na Malam Abubakar Kantama, amma duk shekara idan ta zo, idan aka saka ta sai ta zamanto kamar a wannan shekara aka yi ta. Wallahi network yana ba mu matsala sosai. Muna fatan dai insha Allah zai tsaya. Malam Abubakar Shuwa Arewa 24 muna marhabin da kai. Assalamu alaikum doctor. Doctor yana ji na? Yawa kamar da kuke gani dai hoton malam gashi nan ya fito amma kuma network yana da jiri. Ya rabbi yasir wala tasir ya. Doctor kana ji na? Ya rabbi yasir, ya rabbi yasir, ya rabbi yasir. Sha. Ya rabbi yasir wala tasir, ya rabbi yasir wala tasir. Yan uwa masu kallo da su bibiya da kallo kuma muna ƙara ba ku haƙuri wallahi matuƙa. Mun sa buri babba sosai mu kasance da malam to kun san abu ne wanda ba kai kake da iko a kansa ba. Wani lokaci za ka yi shirinka na musamman saboda ka gabatar da abin da ya kamata, amma kuma sai a samu cikas daga ciki. Don haka muna ƙara ba ku haƙuri akan wannan shiri da kai kuka zo kuma kuka ba da lokacinku saboda ku bi wannan shiri. Muna sa ran insha Allah yanzu abin zai tsaya mana, malam zai shigo insha Allah. Assalamu alaikum doctor. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Bagawata. Kana ji na yanzu? Network yana so ya hana mu. Wallahi doctor yanzu ma hoton ka yana ta juyi, hoton ka bai fito ba amma sautin ka yana fitowa masha Allah. Alo doctor? Doctor yana ji na? Abu Hanif muna godiya wallahi. Muna dan kokarta mu ga cewa mun ba da gudunmawa al'ummar mu saboda su amfana. Munira shiri na musamman ta Dr. Jabir Sani. Internet network. Nasa buri sosai gaskiya a wannan shiri tare da Dr. Jabir Sani mai kula, saboda matsayinsa da kuma iliminsa. Tabbas kuma idan dokta ya shigo za a samu bayanai sosai daga gare sa, saboda za mu yi ƙoƙari mu yi bayani sosai akan sadakan nan da kuma alakanta ta da rayuwar mu ta yau da kullum, tasirinta daga nan tun daga dan duniya har lahira. Saboda sau da yawan lokaci waɗansu abubuwa muna ganin su dan abin da zaka bayar sai ga baka bashi kima sosai, amma kuma idan ka yi shi tsakaninka da Allah da zuciya ɗaya sai ga ya amfane ka duniyarka da lahira. Ba abu bane boyayye sadakar da Allah subhanahu wataala ya ambace ta a cikin alkur'ani sau da yawa, da yadda manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi bayani akan ta, da yadda magabata su ma suka zo suka yi bayani akan sadaka da muhimmancinta tun daga nan duniya har lahira. Da haka ba zan so na yi wani karambani a cikin wannan ba. Su dakta su ne suke da wannan fage wanda za su shigo insha Allah su ƙara muna bayani a kai. Har yanzu dai muna jiran dakta network in nasa yana yi masa tutsu, yana shigowa yana fita. Bari mu ƙara shakata da wannan waƙin kafin malam ya sake shigowa insha Allah. Ayi aiki lafiya, ayo ziyara dawo lafiya ma.
kuma kamar yadda muka sani yan uwa masu kallo da sauraro, kun ga tasirin wannan coronavirus wanda ta hana a yi hajji kamar yadda aka saba, sai zamanto bana an takaita yin aikin hajji a cikin mazauna Saudiya kawai, wanda suke cikin Saudiya su ne kawai za su yi aikin hajji, yani mutane wanda ba za su wuce 1000 ba, inda ake tara fiye da miliyan 3 a ce bana mutum 1000 ne za su yi aikin hajji. Kun san wannan annoba ba karamin abu bace, wadda har yanzu tana nan tana ci gaba da laƙuman mutane, tana laƙuma da laƙume mutane. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya sa musulmai daga cikinsu, ya sa sun yi mutuwar shahada, sannan kuma wanda suke kwance a asibiti Allah ya ba su lafiya. Lokaci ne wanda za mu tsaya mu haɗa, mu zamanto tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, mu taimaka wa juna, wanda suka samu kariyar tattalin arziki saboda wannan annoba ɗin, a samu a taimaka saboda muhimmancin wannan kwanaki masu albarka, kwanakin 10 farko na Zulhijja. Abu Hanif ko Hanifa, wallahi kan mun kalli illan ta ƙwarai ko wannan ba shakka. Sai bari mu ɗan ƙara shakata da wasu waƙoƙi na Malam Kantama, kamar da kuka ji wannan da nace kusan shekarunta 5 zuwa 6 da Dr. Malam Abubakar Ibrahim Kantama ya wannan waƙa ta aikin hajji, wadda har yanzu duk shekara idan ta zo aka saka ta sai an ji kamar a wannan shekara aka yi ta. Amma ko wasu waƙoƙi masu tafiya da wannan lokaci, bari dai mu saka ta, duk da cewa aro waƙan muka yi ba ta bace, amma tana da amfani sosai, za mu iya jin ta insha Allah. Insha Allah dai mu samu wata. Dokta har yanzu bai samu damar sake shigowa ba, ina ganin intanet ɗin nasa yana yi masa gardama. Muna ƙara jaddada baku haƙuri 'yan uwa masu bibiya. Internet network ɗin Dokta ya masa tutsu, yana yi masa gardama, wallahi muna ta kuma jira. Na sa buri sosai aka wannan shiri ne, wallahi wannan gayyata ta babban malamin mu Dr. Jabir Sani Mai Hula. Fatan dai za ku ci gaba da haƙuri, za mu ɗan jira malam dai zuwa ɗan lokaci haka mu gani. Allah ya sa mu sake samun sa. Amma ana ganin bari mu ɗan yi gayyata 'yan uwa masu bibiya, mu gani wanda yake shirye ko da gaisuwa ne da fatan alkhairi mu ji da gare shi kafin malam ya sake shigo mana. Dama yana son zan keɓe shiri na musamman saboda 'yan uwa masu bibiya, a tattauna da su, a yi hira da su. Abu Hanifa, in kana shirye za ka iya shigowa?
'Yan uwa masu kallo da sauraro, kamar da muke ƙara bayani, intanetin ko in ce network yana ba mu wahala sosai. Malam ya yi ta ƙoƙarin shigowa fiye da sau 3 zuwa 4, amma bai tsaya mana ba. Amma yana ta ƙoƙari, insha Allah mun gani idan zai samu shigowa zuwa minti 5 haka ko 10 dai mu ƙara ba shi dama. Allah ya sa ya samu shigowa saboda mu tattauna akan wannan shiri na da za mu tattauna tare da babban malamin Dr. Jabir Sani mai hula, kamar yadda na sani. Bari mu ɗan ji wannan waƙa ita ma. Ko duka bauta kai za a yi wa mahalici mun gumbi ka. Farkon zulhijja da kwai dimbin albarka. Da yarda ga Rasulallah da iyalai har matansa da sahaban manzan Allah managarta dan sun bi ka. Farkon zulhijja da kwai dimbin albarka. Bari mu ji bayanin malamin Shesha. Falalar farkon zulhijja da ake samun albarka. Farkon zulhijja da kwai alhairi a cikin mai kai. Bari mu ɗan ji bayanin malam. Ina ganin malam ya turo da sako. Salamu alaikum salam, malam magawaci wallahi duk kokarin da ne kai na yi, amma kuma yana so ya ba mu sallah. To yana ganin da wannan dai muke cewa za mu ba da uzuri. Allah ya rufe kunki na wuce iyaka malam Adam ko. To ina ganin malam ya ba da uzuri. Insha Allah za mu tafi gaba yan uwa masu bibiyan wannan shiri, muna ƙara ba ku haƙuri kamar yadda dai kuka ga matsalar da ta faru. Alhamdulillah dai kowa ya cika alkawari. Malam ya zo cikin lokaci, kun zo cikin lokaci, ita ma Afirka ta zo cikin lokaci, da haka muna ba ku haƙuri. Malam Ismail Sanusi, za ka shigo ka yi gaisuwa ne? Bari mu gani. Mu ɗan ba 'yan uwa masu kallo dama mu ɗan gaggaisa da su kafin mu rufe shirin insha Allah. Yawwa, to kun ji abin da malam ya faɗa, da haka muna ba da haƙuri. Mu ɗan ji bayanin 'yan uwa masu bibiya dai 2 zuwa 3 haka insha Allah kafin mu rufe wani sai mu karbi karo na. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To shi ma ina ganin network ɗin nashi yana da matsala. Bari mu ga Abu Hanifa.
idan ba damuwa Abu Hanifa za ka iya shigowa, kar mu shiga mu zo maka baka shirya ba. Bari dai ka ba mu izini ta kwana kafin mu shiga. Abu Hanifa za ka iya shigowa mu dan gaggaisa da kai? Hadisan manzan Allah da suka yi nuni ba shakka. Farkon zulhijja da akwai dimbin albarka. Ramar Allah ba adadi a ciki, subhanallahi dukkanin aiki yan kai ba makawa Allah zai danka. Farkon zulhijja da akwai dimbin albarka. Azumi, sallah har sadaka da salati ko tasbih, zikiri ko karatun Qur'ani in kai ka aska. Farkon zulhijja da akwai dimbin albarka. Wasu kan jure yin azumi kullum tun daga farkon sa zuwa ranar arfa sanda ake. Farkon zulhijja da akwai dimbin albarka. Jama'a ina ganin dai za mu ba ku haƙuri insha Allah. Ga dokta ya sake dawo, bari mu gani. Assalamu alaikum dokta. Yawa dokta, ina ganin masha Allah yanzu kam an dace. Allah ya sa an dace. Amin ya rabbal alamin dokta. Jama'a dai suna nan suna ta jira masha Allah. Ana jin sauti na yana fitowa ko? To. A wajen tuba don subhana ya zam ya fasa nufanka. Farkon zulhijja da akwai dimbin Wajen da kake farkon zulhijja da Yan uwa sai dai mu ba ku haƙuri insha Allah za mu sake neman wani lokaci daban. Ko mu sake sabon shiri da iznillahi Allah idan muka sayi internet ko network data mai ƙarfi sosai insha Allah zai rike mu har mu gama shirin da iznillahi. Muna godiya sosai da kasancewa tare da mu. Da fatan da insha Allah ba za ku gajiya ba da bibiyar mu a wannan shafin mu na Instagram, sannan kuma za mu yi kokari insha Allah nan gaba mu ringa fitowa a Facebook live in Allah ya yarda. Akwai shirye-shiryen da muke insha Allah. Da haka muna ba da haƙuri kuma muna ba ku haƙuri sosai akan wannan tutsin da muka samu na network, sai kuma wani karo da Allah ya saki sada mu. Kar mu manta wannan kwanaki 10 farko na Zulhijja ayyuka ana lullunta su, ladan su ana lullunta su a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Suna daga cikin kwanakin da Allah subhanahu wa ta'ala yake son a yi masa ibada, ake bance sa da ibadu a cikin wannan kwanaki masu albarka. Da haka kuma kar mu manta mun san da cewa wannan corona ta kawo mana cikas sosai a rayuwa, sai mu duba 'yan uwa da suke kusa da mu, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Idan kana da hali ka taimaka musu, ka ba su abun da Allah ya hore mu, ko da komai kankantansa, ba sai wai aljihunka yana cike sosai ba. Ita sadaka ba ta da kaɗan, kyauta ba ta da kaɗan. Abu mai muhimmanci za ka yin kyauta mai yawa amma kuma sai ta fito zero saboda baka kyautata niyya ba. Za ka yi kyauta kaɗan amma saboda ka kyautata niyya sai ga ladanta kamar wani babban dutse ne. Idan ka je lahira za ga ma sakamakon tun daga nan duniya kafin ka tafi lahira, wanda ana cewa sadaka tana kankare zunubi, tana ture bala'i ko ta rage masa ƙarfi da dai sauran abubuwan da mutum bai san inda zai ga wannan alkhairi ba.
idan ya kyautata niyya kenan. Kuma masu kallo da sauraro, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi, sai kuma wani karo idan Allah ya saki sada mu inda za mu sake tattaunawa sosai, inda za mu sake dawowa. Daga nan nake ta kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wanda suka daga muna hannu kuma muna daga musu hannu, wanda suka yi gaisuwa suka yi rubutu, muna gode musu sosai, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.